Baba garin din fa akwai hadari fa. Ina gaya ma ni na kosa ne hadarin nan ya ƙara haɗuwa ruwa ta sauka in koma gida in ɗan yi bacci ko zan daina jin yunwan nan. Yunwa nake ji. Shi yasa na ganka yadda na saba ganin ka kullum ba. Ta ina ji na da ƙarfa Wallahi da ƙarfa nan ba siko. Zan samu bari ma ka gani tunda ba anan aka haifi mutum ba. Bari tashi sai da dare mu wallahi. jira na za ka Ta wanda hadari. sai mu fila ta tare. Wallahi shi yasa na ganka yau kamar lagwani. Dan Allah zango nake son gani. Zango? Zango dan fim dan Hausa. Hani babban masoyin shi. To zo ka gani. Ha gana? Na gani. Miƙe sam'al ya kai kwana. Kana ji ai? Ina jin. Ka ƙara shan kwana sai ka miƙe. Ka sha kwana ka ɗan daɗa miƙewa sai ƙara shan kwana. Sai ka kai kwana za ka ɗan ƙara miƙewa sai ƙara kwana sai ka miƙe. Ga teburin Adam Zango da yake sai da shayi. A gefen shi kuma akwai Alinu yana sai da wannan indomi da kwai. A ɗayan gefen kuma ta nan gefen kenan Rama Sadau ita kuma tana sai da kukkure sosai. Ai to ai tun da yamma ta yi za ga Rahama Sadau tana kunu a gurin. Kuma da ita da kanwanta. Kanwanta tana da wata. Adarama? Tun yaushe. Sai na gode. Ai ni babban masoyin su ne wallahi. Yawa godiya nake. Godiya nake. Zan je in sake su. Yawa ni babban masoyin su ne. Gan nan ya muku rena. Dan renin wayo ne. Tun da ya zo na gan shi kasa. Uwar Zango zai gani, a nan zai ga Zango.